kunne kin saune mana Badon Jason OGEbeats.com. Life is time rayuwa bata dorewa rayuwa muna jurewa rayuwa sai mu tashi mu nema kar mu tarewa banna kar mu sarewa bauta. Purchase your tracks today. Na zama zaki ina ta yaki dare da rana ina ta aiki ba daɗi dan na cimma burin da zan ji daɗi. I define money for the life only. Have the big problem if you don't have money. Life is time rayuwa bata dorewa rayuwa muna jurewa rayuwa sai mu tashi mu nema kar mu tarewa banna kar mu sarewa bauta. Purchase your tracks today. Rayuwar nan ta yanzu da aiki mu ba mu komai banda rera baiti. Wasu na kallon mu a mara sirki in mun wuce har suna mana zagi. To babu komai tunda muna sallah dare da rana muna yin salati. To dole ne fa mu gode ma Allah. Mu gode ma Allah. Rayuwa bata dorewa rayuwa muna jurewa rayuwa sai mu tashi mu nema kar mu tarewa banna kar mu sarewa bauta. Purchase your tracks today. Alhamdulillah masha Allah be thankful from the work be work hard for the God all fans. Rayuwa bata dorewa rayuwa muna jurewa rayuwa sai mu tashi mu nema kar mu tarewa banna kar mu sarewa bauta. Purchase your tracks today.